Yawa, mai gida. Kuɗi na gaba ɗaya nawa ne? 200. To shike na ɗauku POS. Inna lillahi, me zan gani haka mai gida ina mutanen da auren ga. Foto na bi juju bida. Ashe koyo na shiga uku na bana na lalace. Jama'a dole dai ku taimaka mai ya wuce min da kuɗi na. Dan Siddabaru ne ya bace. 70 years old man. Bros. Kai ne. Kamar ya ni ne. Haba kwarai ku wallahi ɗazu kai na gani gida abincin can. Wato tanan ka togo. Ai na gani ka. Kai na an ka tambaya ina kuɗi. Shikenan ka bace. Kaga ba ina ba. Billahi lazi da ka wuce sai na ma ihu. Madamin. To ka gane wanga abin daman na dade yana yi ne. Join da ce ban biyan kuɗin abinci. Bacewa da nake yana taya ta. Kana ji ko? Gan nake kamar kadata wallahi. Wanga magani nan ci ma da Allah babu kai. Ina so to azai. Ka gane bayan kai kalon buka na anju. Yawa, dan sazon bai kace mal alaji ni na aiko ka wudi ne. Jije karamin matashin kuje zai baka dan ubanka kai sauri haka mai yanzu kai dan naka jira. Aha, dan lokaci akai. In boka ta cige barka da ni. Maganin cin banza ne zo ka ban. Na ji an ce dan maganin bacewa na kai dai ka bari shi. Shi kadai ne damuwar ka. To ka samu. Kato ya sha kashi, kato ya sha kulli, huska kato ta kumbure, kato na neman taimako. Allah sa kato ya sha mugun kashi hannu mutane ya ci abinci bai biya ba don ubanka. In dan lokaci aiki ya riga da ya kyau. Ka gane ka tahi an riga da an yahi ma duk abin da haka so ka duka. In ka kare ka kira ni ta waya. To ina dagawa zaka ganin ka bacci. Kwarai ko wallahi kana bacciwa daga nan ganin ka dai zaka yi ka dawo cikin dakin ka. Ba in dan sami number ka. To shikenan. Wannan ita ce number ta. Je kai kana gama ci haramun dai ka kira ni. Sharp. Fiyan. Kwarai goje ka dai wallahi. Kai duk irin abin da haka so kai ka ji ko. Dollar, They call me the father of all nations because I make them smile. I'm the smiling of myself. Mai gida bil ɗin kuɗin ka ne da 120. Kai na babban mutum kamata za ka haɗa ma bil. Babban mutum. Zan cashi ma naira 150. Gobe ka same ni number daki na 204 202. Yayi mai gida na gode. Barka da safiya mai gida. Na zo an sa kuɗi ne POS za ka mana ko kuma da direct account. What? Mai gida. Okay. Hello boka ta cige. Hello, wannan fa malami ne. Are you playing? Hello, alo. Dan jidali na haka magana wanda je zo ya same ka bashi maganin bajewa. Oho, wanda yace min je son yake hawa da ci haram. Shine. Kwarai ko shina wallahi to ban ga na bace ba. Ayya, wallahi na aji wannan abu. Je kana wucewa wallahi wasu sun ka zo sun ka same ni sun ka min wa'azi. Akan yana abubuwan da nake yi na ba daidai ba kuma wa'azin ya taba min zuciya matuka. Kai ma ka ji tsoron Allah ka tuba. Allo, kana jin? Wallahi to yanzu na tuba. Amma na san bai hana in sha kashi dan abin da annan na kama katon daki hutan na shigo da mata biyu ga kudin abinci da kudin giya na sai iPhone 12 bashi na yace nake mota miliyan 7 na ba aboki na ita ya koyin su don Allah ka taimaka ka san wallahi gaba ɗaya ba ma gane abin da haka magana ba abin da naka so ka gane shine ka saki komi ka kama Allah ka ji ko duwa galema da kake tunanin ka tara mai karewa ce in dai ga lokaci shin kai dan kurma hake baka ji abin da naka wada mahala a taimaka min kamar uwarka ka yasa boka ta hake shin kana ji allo kai ko ka dude yana jin ka babu abin da zan iya ma yanzu kai dan jidali wallahi dana shalo wallahi wala quwwata na dan jida Allah yana jin zina gidi hannun sojoji ya ban sa amika ne don suka ba mutum mugun mahaukacin kashi ko ruwa sai an taina an bashi ba dan saurara ga aji